annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kamsun minad dawabi, hadisin Bukhari da Muslim, yace akwai waɗansu dabbobi biyar kulluhunna, annabi yace duka biyar din nan fawasi tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo bera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka. Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai kaunar annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku tada tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma annabi hankaka? Ko ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Akwai ɗayan Alƙarmawi yake cewa idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, to manzon Allah ka bi. Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi ba shi bane manzon Allah ne. Ko kana nan ka wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Ka gane, ka ga shehi ma ka ga annabi ke.